umarni da cewa wani na cikin talauci ya za mu taimake shi, shi ma me kaga wannan shi ma me sadaka ne. Wani na cikin talauci ya kamata mu taimaka masa. Yanzu dan Allah majalisa da ake zama, dan Allah majalisa guda nawa ne an zauna a cikin su akwai wani ya shiga wani yanayi wani hali sai a haɗu a tattauna a ce kai jama'a ku zo jama'a ku tsaya ku saurara, tsakani fa da Allah wani na cikin wani yanayi fa bai kamata mu bar shi a ciki ba. Ya kamata mu 10,000 mu nawa ne, mu 10 mu 20 ne, mu 10,000 wannan bawan Allah mu hada masa 10,000 da Allah an hada 10,000 mutum 20 nawa, naira 200,000 da Allah in matsalarsa ta dan karamin kuɗi ce ya fita ko bai fita ba. Idan Allah wani gurin zama ne ake irin wannan, wani gurin zama ne ai ana samu, amma wanne ne da ina ne. To irin wannan ne Allah yake cewa duk gurin zaman da ba irin wannan aikin banza ake a wurin, alhaki ake diba. Shi yasa illa man amara bi sadaqatin, a dinga taimakon juna shine abin da musulunci yake so. Amma mu taimakon juna mu fa da baki ne fa, kamar yadda Bahaushe yake ce bala'i ya taho ya tinkaro arewa ya tinkaro musulmai, in an ce bala'i fa na tafi sai a ce ai to ai Najeriya sai addu'a, daga nan gurin ba wata addu'a fa da zai an gama, wai sai addu'ar shikenan, wai an yi addu'a kenan. Dan Allah ko kai ne kake karban addu'a, an ce sai addu'a kai sai ka karba ka ce to na karba addu'a. A misali kai kake karba addu'a ne, an ce ai addu'a, an ce abu ya taho wanda yake yana buƙatar addu'a sai aka ce sai addu'a. Da Allah nan an yi addu'a ko kuma labari aka bayar. To irin wannan din muke yi duka lamuran mu na yau da kullum, irin wannan sai addu'a din haka muke a ko ina. Mutum ko da wani ne yake cikin bala'i idan ka dana tattauna wallahi yake yi da shi. Haka ne yawanci yake ko yake da shi, matsalar za a dauko ta a tattauna, in an gama sai a ce to Allah ya bashi mafita, kowa ya kada riga sai gaba. Dan Allah ya za ya samu mafita, ba ku taimake shi ba, ai ba za a samu mafita ba. Haka ne, to daga sama za a cillo masa abin da zai fita, ba daga sama bane, ba mala'ika za a turo kurin yana cikin tafiya idan ka masa ba. Ku ne, shi yasa Allah yake nuna mana yawan taruwa da muke ba ta da wani alkhairi. Allah ya ce sai dai a cikin wannan taruwar an yi umarni da sadaka, an taimaki juna, illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin. Ko kuma da aka taru a cikin wannan taruwar akwai wanda yake aikata ba daidai ba, da aka taru sai aka ce to wani dama mun taru ne saboda mu maka nasiha, abu kaza da kake yi ba daidai bane, mu nasiha muke maka ka ji tsoron Allah. Da Allah yanzu wannan umarni da kikkiawan aiki yake ko kuma umarni da mummuna, ma'arufin ne ko ai masa nasiha, ba nasiha irin wacce kuma wai ta cin mutunci ta tonon sirili ba, a'a a biyo ta hanyar da a kalli shekarunsa. Ka san idan za a yi wa mutum nasiha ana kallon shekarunsa da kuma yanayin da za a masa nasiha a lokacin, domin garka zo ka ga mutum ya taho kuma zai fita neman abinci yayi sannan za a kira shi a mai nasiha, wallahi ba zai gane ba. A to malam gida na rawa abinci, na fito in tafi neman abinci kuma ka tarar da zaka min nasiha, yau ta nasiha kawai ba ni 10,000 in koma. Haka ne ko ba ka ba? To a kula da lokacin da za a wa mutum nasiha din, a kula da yanayi, sannan kuma waɗanda za su yi nasiha su san su suwaye a wajensa. Idan sun ga ba su da kimar da in sun ban nasiha zai dauka, su samu waɗanda suke da kima suke to da Allah wani ne yake kaza Allah muna san dan Allah a masa gyara, ko ba haka ba? To haka ake yi. Wani fa ko mahaifinsa ne yake yin ba daidai ba yana so ya mai gyara, shi bai san ma yadda dai ba. Wani saboda dan takife ne kai sai zo ya ce baba salamu alaikum wallahi fa ba daidai kake yi ba. To kai yanzu tsakaninka da Allah ko yanzu a misali kai idan danka ya cike maka haka kai yanzu dala zaka saurare shi danka, to kai ya zaka yi wa banka haka, ba haka ake yi ba. Idan ka san kai da shi ba kwa irin zama kuna irin yin hirar da zaka iya soka masa irin waɗannan maganganun da dabara, duk da dai ba dole ka iya mai wayo ba, amma dai ka iya bakin kokarin ka, to sai ka je ka samu wanda yake sama da shi, sai ka same shi ka ce to wani na zo gurin ka ne saboda baba yana kaza Allah ina son aman nasiha. Kaga wannan zama ne na me, kuma ne mai alkhairi. Sai Allah ya ce au ma'rufin, sai Allah ya ce au islahin bainan nas, ko sasanta tsakanin mutane.